No, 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 no. Oga, ya kai ki. Oga, wani gaya ne ya tare ni kai akan ne fara dukana kuma ya ce wallahi sai turo mai yana. Dan Allah ka zo mu je. Kawai kama dukan ka. Wallahi kan na kai na zo wuce kama dukana. Wane ne? Wallahi ta zai jira an tai. Ya zo kallon tuliyar dodo. Ka sani oga, ai na sani kai za su yi ne komai wallahi. A rasa wa za a taba sai kan toza ta. Ki muje. Ha, to oga normal amma kai gaba oga. No, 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 no. Oga ka kai shi na. Wannan gashi na. Fito mana ka nuna min shi. Oga gashi na a gaban ka oga. Wannan ne gashi nan. Wannan ne? Ko ba gashi wannan ne gashi nan. Kun ga rike min sandan nan kai. Ba za ka rike ba? Ka ga yaro zai goga min kaddara? Sai ya bani. To wai kai da zo da kai ne za ka yi ne a nan gurin? A dama dalilin zuwa na mun zo mu baka hakuri. Ina ai ba wani magana hakuri kuma sai na more ka dole. Dan manzon Allah ka yi hakuri. Kai ina ai gaskiya ina tunda ka zo nan ba sai an taba gaskiya. Dan manzon Allah ka yi hakuri. Sai kuma fa dan matsayin annabi Muhammad ka yi hakuri. Wallahi har riga ta na baka. Ban yaro. Kai me zai da rigarka? Kai rigarka. Fata.